dai a kai musu ko kuma su zo su ɗauka da kansu. Me yasa ka ce haka? Saboda baki kama da masu rabuwa. Kamata ya a ce kina zaune a VIP sai dai a kawo miki kina zaune kina ƙasaita kamar kowa. Gaskiya akwai ka da zolaya. Ba zolaya ba ce, gaskiya ne. Abinda idanuwa suka gani shine baki yake furtawa. Kuma ke da kanki kin kalli kanki zaki san cewa ke din ta musamman ce. Na san nema na kake yi domin ka mun hukunci ko? To ka sani guyoyina a shirye suke da su ɗauki duk wani hukunci da ka yanke musu. Ina neman inda zan ajiye jitana ne, amma na rasa. Yanzu a ce duk faɗin gurin nan ka rasa inda za ka ajiye jitarka? Ba haka ba ne. Ba na so in ajiye ta inda wani zai iya taɓa min ita ne. Saboda komai nawa da ke gani na musamman ne. Shi yasa yake da kyau ka samu guri killatacce adanan ne domin ka adana jitarka inda babu wanda zai gani balle har ya taba maka. Wai na so in tambaye ki. Wai waƙan nan tawa da na rera maki nawa kika bata? Alhamdulillah, waka ta yi daɗi sosai. Amma ina mamaki ta za a ce sabon mawaƙi ya iya sarrafa muryarsa haka. Wannan ba wani abin mamaki ba ne. Kawai ki ɗauka cewa baiwa ce da kuma kyauta daga Allah. Amma me yasa baka gaya min cewa kai ne Hanif ba? Ka banni ina ta sarrafa zance marasa daɗi a kanka. To idan na faɗa miki cewa ni ne Hanif, ta yaya zan iya gane fushinki? A maganar da kika yi da ƙawarki ta nuna cewa waƙar da na yi bata burge ki ba. Kai shi yasa ma da na tambaye ki maki nawa zaki bani sai kika ce min kawai ta yi daɗi. Idan ma waƙar ka bata min daɗi ba, ai ka san zan iya kallon ka in gaya maka kan cewa bata min daɗi ba ko? Gaskiya dariya tana miki kyau. Murmushinki yana matuƙar burge ni. Ƙwarai da gaske. Zuhra. Gaskiya ya yi daɗi sosai.